ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna Gidan Likitoci. Gidan Likitoci labari ne na barkwanci, labari ne na nishaɗi, labari ne mai cike da ban dariya, labari ne wanda zai sa haƙarƙarinku ya motsa. Wato kwana biyu mun karanta labarai masu shauƙi, masu alhini, wasu har kuka suka yi. Don haka nake so na ɗan wanke mana damuwarmu da wannan labari mai matuƙar ban dariya. Da fatan za ku kasance da ni, kuma za ku gyara haƙarƙarinku da huhunku domin shan dariya. Labarin Gidan Likitoci labarin Amira Adam ne, kun san ita ma ba ta labarin banza. Amira Adam dai marubuciyarmu ta Shi'uman Masarauta. Wannan ma ya tuna min, ina mai muku albishir da cewa Shi'uman Masarauta na biyu yana nan tafe da zarar mun gama karanta matar mutum insha Allah. To yanzu dai bara mu tsinduma cikin labarin ka'in da na'in. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Likitoci kashi na farko. Jar mota ce ƙirar Golf ke tafi a hankali saboda tsufa da lodin magunguna tare da ɗima-ɗiman manyan spikun da suka yi mata nauyi. Ta baya bud ɗin motar a buɗe yake, ga wasu matasan samari a zaune, hannunsu riƙe da jarkokin magunguna suna ɗagawa. Tayoyi da gefen motar duk sun yi butu-butu saboda ƙura da jar ƙasa. Mai maganin gargajiyan yana daga cikin motar. Ya sake ƙaro volume ɗin rikodin ɗin tallan magungunan da yake. Alhaji ko Hajiya, idan har matsalar ku sanyi ne, to ku zo ga babansa. Ni ba na rantsuwa akan magunguna na saboda sadidan ne. Amma idan har kuka sha magani na bai muku aiki ba, ku da in ba ku kuɗinku. Ina mai fama da sanyin ƙashi, sanyin mara da ciwon baya, ku zo ga waraka ta zo muku har gida. Alhaji kai ne ake ganin ka kullum a cikin babban riga, ana yi maka kallon cikakken namiji, amma a baɗini kana jin kunya. To ka zo mu saka labule don Allah. Mai maganin ya rage volume ɗin rikodin, sai ya zuro kansa ta cikin windo ganin ya ƙaraso wurin da jama'a suke zirga-zirga. Ya ci gaba da faɗin al'ummar annabi ina magidancin da yake son huce takaicin sanyin nan da muke ciki, amma ɗan Kano ma ya yi masa mugun kamu. Don Allah kada ka ji kunya. Ya zo ya samu mai warkar da sanyi, matsalarsa ta kau da ikon Allah. Cutar rana, kumburin ciki, zafin bayan gida, basir da cutar sanyi, dinni ne likitan da ke magance su. Baba Ine da ke kishin gida akan benci ya tashi zaune, ya ɗan ƙanƙanshe idanu yana ƙarewa motar da mai motar kallo, saboda masu magungunan ba bakinsa ba ne, don yana iya tantance duka masu magungunan gargajiyan da suke shigowa garinsu, musamman yadda suke haba-haba da shi, duba da yadda ya zame musu babban kwastoma. Kai mai magani, zo nan. Baba Inu ya kira shi yana ya fito shi da hannu. Da sauri mai maganin ya gyara fakin ɗin motar yana kaikaita ta daidai ƙofar gida. Babana da innata ga ɗan baiwar masu magani ya sauka, mai warkar da matsalar sanyi ya zo, kada a yi wasa. Mai maganin ya sake furta a loudspeaker. Ƙuri Baba Inu ya masa kafin ya ce abokina, amma dai kai baƙo ne a garin nan ko? Mai maganin ya gyaɗa kai yana faɗin yanzu ma wucewa na zo yi. Duk mai matsalar sanyi ya zo muna bayar da taimako domin Allah. Idan ya sake na tafi ba zan sake dawowa ba sai baɗi. Miƙo min wancan maganin na jarka, nawa ne kuɗinsa? Baba Ini ya tambaya yana nuna wata zungureriyar jarkar da ke cike da jiƙaƙƙun itatuwa a ciki. Jarka biyu mai maganin ya miƙa masa yana faɗin wannan da kake gani. Mai gida ba kowa nake siyarwa ba sai mai sa'a. Ko kana shan kunya a wurin iyalinka, don Allah ka ɗaga roba ka sha rabi, ka shiga gurin uwar gida ka dawo ka bani bayani. Baba Ini bai jira cewarsa ba ya ɓalle murfin roba, ya ɗaga ta sama, sai da ya ga maganin ya ƙare sannan ya wurgar da jarka. Mai maganin ya zaro idanu waje yana faɗin masta, amma ka kwana a wannan layin ko? Hon ɗin da Baba Ibrahim ya yi shi ya katse Baba Ini da yake shirin bayar da amsa. Abokina ja motar ka gefe, ga masu iko da gidan sun ƙaraso. Mai maganin ya ja motarsa gaba, a daidai lokacin da Baba Ibrahim ya ƙarasa da tashi motar ya yi fakin, sannan ya fito daga ciki. Tun lokacin da mai maganin ya ƙarasa gaban Baba Ini ya shawo kwanan layinsu. A kan idansa Baba Ini ya ɗaga jarkan nan ya shanye. Da sallama ya ƙarasa wurin haɗi da faɗin yaya barka da hutawa. Baba Ini ya ɗan kalle shi a sheƙe, ya ce bokan turai, yau kuma lafiya? Na ga ka dawo da wuri.
Baba Ibrahim ya ce lafiya ƙalau yaya. Ganin Baba Ibrahim ya tsaya ba tare da ya yi magana ba, ya sa Baba Ini ya ce Iraya aka yi ne, ka saka ni a gaba, ko kai ma a miƙo maka maganin ne. Da sauri Baba Ibrahim ya ce Allah ya kiyashe ni kam. Baba Ini ya dube shi a gwasale ya ce yo dama, ina abin yake maye ya ci jariri. Me mace ɗaya har ya bugi kirji ya saka kansa a sahun mazaje? Ai maza kam suna inda suke. Baba Ibrahim ya girgiza kai yana faɗin yanzu yaya hanyar da ka ɗauko kanka mai bullewa ce? Saboda Allah a ce kai kullum cikin shaye-shaye da jike-jiken magunguna kake? Kullum masu magani sai dai su ringa layi a ƙofar gidan nan? Mutanen gari sun fara gane ka? Magungunan fa yawancinsu waɗanda ake sha babu wata ƙa'ida ne. Kai tsaye kake hankaɗa wa cikinka. Kuma mafi yawan masu haɗa magungunan nan da baki suke yi ba da ilimin abun ba. Ko mu da muke likitocin asibiti, babu yadda za a yi mu ɗauki magani mu baka ba tare da mun duba ka ba. Baba Ibrahim ya sauke ajiyar zuciya cikin takaici ya ci gaba da cewa yaya, da a ce kuɗaɗen nan da kake kashewa a sayan magungunan nan tara su kake, da ko nauyin karatun yara ka rage da su. Amma ka bar yara haka, hatta makarantar allo ba duka ne suke zuwa ba. Kuma saboda Allah gashi nan, kullum wasu ƙananun ƙwayayen ake sake ƙinƙashe maka. Baba Ini ya ɗago fuska a haɗe ya ce ka gama ubana. Idan baka gama ba na yi shiru ka ci gaba. Baba Ibrahim ya furzar da iska mai zafi ya ce na gama. To shige ciki ka bani wuri. Ashe shi yasa ka kwaso fuska kamar akwatin zaɓe, ka zo ka wani tsaya mana a kai. Wallahi Ira ka fara bani tsoro. Da a ce kana da iko na tabbata da sai ka yi yadda za ka yi ka turmushe min ƙwayayen haihuwa. Amma ka je don kanka. Na lura baƙin ciki da hasada ne fal ranka. Allah bai hore maka irin ƙwayayen haihuwa masu yawa da albarka ba kamar ni. A fasace Baba Ibrahim ya ce wallahi gaskiya ka faɗa. Yadda kake sakin jiki kai da matan da kake aura kana saki, da ina da iko da sai na farke kana ƙone maka su kowa ma ya huta. Tunda haihuwar kawai ka sani, baka san jidalinsu ba. A ɗan tsorace Baba Ini ya dafe kirji, yana bin Baba Ibrahim da wani irin kallo. Ya ce kai dai Iro an yi mai mugun hali. Mugun bakinka ya faɗa kanka. Sai ka je kai ta fama da 'ya'ya 4. Ni kan haihuwa yanzu na fara, tunda ban san me jin ƙaina ba. Ganin Baba Ini bai ɗauki zigar Baba Ibrahim ba, ya sa mai magani ya zuro kai yana faɗin ai mai gida shi ya sa a kullum idan za mu fito muke addu'a neman tsari daga miyagu irinsu masu hana a yi wa bayan Allah ciniki. Da kai ce ya sa Baba Ibrahim ya shige cikin gida ba tare da ya tanka su ba, saboda halin yayan nasa ba ƙaramin ɓata masa rai yake ba. Baba Ira na shirin yin magana daga sauran gidan ya ji gijib, kwacakwar. Alamar an ja kaya a buhu. Baba Sale ne ya fito da ƙaton buhun magungunansa. Ganin motar mai magani a ƙofar gidan ya sa ya murtuke fuska. Sai wani harare-harare yake. Cikin habaici ya fara waƙa. Komai baƙin cikin tsololan ƙato, wallahi sai dai ya yi ƙototo. Na zama kainuwa a wannan loto. Ƙaryan mai baƙin ciki ya ga bayana. Har masu ƙin sayan magani na. Yana gama faɗin hakan ya fusgo ƙaton buhunsa da yake ja da kyar. Sai gashi bisa tsautsayi ya fusgo da ƙafar bencin da Baba Ini yake kai. Bencin ya gaba, shi kuma Baba Ini ya hantsila ta baya. Ji kake dar ya yi zaman 'yan bori a ƙasa. Kamar bai san da shi a wurin ba, Baba Sale ya saki buhun hannunsa yana rabka salati. Sannan ya ce, wai ya dama kana ƙofar gidan nan? Ikon Allah, sannu. Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin riƙo hannun Baba Inu. Da sauri ya buge hannunsa. Raya ɓace ya ce, wallahi duk bakin cikin mutum bai isa ya ga bayana ba ni Inusa. Don uban mutum. Haka zan daɗe ne ƙarƙo shekaru irin na dabino. Sai na ga bayan maƙiyana. Kai mai magani, in gwa 5,000 ka haɗa min haɗin komai da ruwanka. Baba Ini bai yi niyyar sayan maganin 5,000 ba, amma don ya ɓata Baba Sale rai ya yi haka. Baba Sale ya buga tsaki yana wurga mai maganin harara. Ya nufi wata tsohuwar motarsa da yake tallan magungunansa. Ya buɗe ya tura buhun maganin da ke cike da jarkokin magani, sannan ya rufe. Inna ce ta fito daga gida a fusace, hannunta riƙe da Laraba. Ta bi Baba Ini bayan sun yi sallama da mai maganin. Ta ce, Inu, na gaji da cin kashin da ake min a cikin gidan nan. Da mamaki Baba Ini ya dube ta ya ce, me aka yi miki Inno? Ba ni aka yi wa ba, Laraba aka yi wa. Kuma duk wanda ya yi wa Laraba ni ya yi wa. Mai gari ne yake son gani na da ita. Wai Laraba ta tare ɗaye ɗan gidansa Ami ragadada ta cinye masa. Saboda Allah ina Laraba za ta kai ragadada cikin ɗan bokiti, ban da son zuciya. Jan haka ya sa Laraba ta juya gefe a fakaice ta sake saɗa hannunta da ya shanana da miyar ragadada. Baba Ini ya zuba mata idanu. Kafin ya ce wallahi duk abin da aka ce min wannan hatsabibiyar yarinya ta yi ba zan musa ba. Shi yasa tun da satin na ya kama nake jiran shigowar uwar marayu garin nan. Wallahi babu abin da zai hana Laraba zuwa birni, ta je can ta aikatau, ko na huta da takaicinta. Ni dai cikin ‘ya'yana babu mai siffar ‘ya'yan aljanu irinta.
Wani irin haushin Baba Ini ya kama Inno, sai kawai ta ja hannunta suka wuce wurin mai gari. Tun daga nesa da aka hango Inno tafa da Laraba, ƙananan maganganu suka fara tashi a fadar mai gari. San ƙira ne ya magana sannan kowa ya shiru. Da sallama Inno ta zauna akan tabarma, fuska a haɗe, ta ce Allah ya taimake ka. Na ji wai kana neman mu ni da Laraba. Mai gari da tun da Laraba ta zauna yake binta da mugun kallo, ya ce wai nema Inno. Ya mai da kallonsa wurin Laraba, ya ce ke Laraba, waye wannan? Laraba ta yi kicin da fuska tana duban ɗahe, kamar ba ta gane shi ba. Ta ce ban san shi ba, amma na ga yana yi min kama da 'ya'yan baraka mai hancin salansa. Haushi ya sake cika mai gari, ganin irin rainin hankalin da Laraba ta yi masa. Ya sake nuna Huwaila da ta kai ƙarar Laraba, akan ta jefa mata bokiti da guga a cikin rijiya. Laraba ta sake ƙanƙance idanu tana faɗin wannan kan Lado ƙeya ne. Sai kuma Laraban ta washe baki ta ce, Lado ƙeya, dama ka dawo daga Legas? Haushi ya lullube mai gari. Mutanen wajen wasu suka fara dariya, yayin da wasu kuma haushin Laraban ya cika su. Don kusan duk mutanen garin, babu wanda ba shi da tabin ɓacin ranta. Tsan mai gari ya taso ya zo gaban Laraba. A tunanin da tambayar ta zai yi, sai ta ji ya zabga mata gigitaccen mari. Har sai da ta ga waɗansu taurari sun gilma mata. A razana Laraba ta dafe kuncinta saboda marin ba ƙaramin zafi ya yi mata ba. Amma sai ta basar, don ba ta son ta kunyata kanta a gaban mutanen garin. Ta sake basarwa, ta ƙara bashi irin amsa da ta bashi da farko. A wannan karan ma haushi ya sa mai gari ya sake ɗauki mata fuska da mari. Abinka da farar fata, lokaci ɗaya fuskar ta yi jazir. Ganin haka ya sa ran Inno ya ɓaci. Ta dube shi a fusace ta ce, wallahi Sama'ila ka kiyaye ni. Jika ta fa ba jaka ba ce. Ai dama duk wani iskanci da yarinya nan take yi, kai kike ɗaure mata. Wallahi mai gari sisi na ba zai yi ciwon kai ba. Sai an biya ni ragadada ta. Har kayan miya da mahaɗi kusan 5,000 na kashe. Sa'a mai ragadada ta faɗi a kufule. Cikin tsoratarwa da burgagi, mai gari ya miƙe tsaye yana buɗe kafaɗu, ya ce Inno, tun da haka kika ce, bari na aika ku birni wurin hukuma, sai ku je can ta yanke mata hukunci. Kin ga idan alƙali ya ji tuhume-tuhumen da ake yi mata, ƙila ma ya aika ta gidan yari. Jan hakan ya kaɗa hantar cikin Inno. Hankali tashi ta zunguro Laraba tana faɗin, ke Laraba ki magana. Laraba ta yi wa mai gari guri tana yi masa kallon baka da ki banza ba. Har sai da cikinsa ya kaɗa, amma sai ya basar. Ya ce Laraba kin tare ɗahe kin cinye masa ragadada, kin tala masa ƙasa a cikin bokiti. Ita kuma Huwaila kin jefa mata guga da bokiti a rijiya. Yanzu da kin jefa ta cikin me zaki ce? Laraba ta wurga Huwaila harara. Ta ce kai Lado ƙiya tun da ka dawo garin na yaushe muka haɗu da kai. Huwaila ta fashe da kuka cike da takaici. Ta ce mai gari kana ji tana mai da ni Lado. Yanzu Laraba ta rasa da wa za ta haɗa ni sai Lado ƙeya? Mai gari ya kalli Sankira ya ce ya tsinko masa itacen darbejiya ya zage masa ganyenta. Jikin Sankira har rawa yake ya haye bishiyar da ke gefensu. Ya fusgo manyan reshe ya zuge, ya miƙa mai gari. Sai dai kafiya da taurin kan Laraba ya sa ko gezo ba ta yi ba. Duk da gabanta sai faɗuwa yake. Rai a ɓace mai gari ya shiga lafta mata ita ta ko'ina. Mutanen wurin suka marmatsa don kar a same su. Dan Laraba tana daurewa, har dauriyarta ta ƙare ta fashe da kuka, tana ta ‘yan mutsu-mutsu. Ino ban da kuka da kururuwan neman taimako babu abin da take. Yaran da ke zagaye da su suka fara tafi suna tsalle da waƙa, saboda tun da suke ba su taɓa ganin abin da ya saka Laraba kuka ba. Laraba mai kuka, ye, ga majina da yawu a hayye, gobe ma ta ƙara, ye, ku zo mi mata barbaɗin tusa a tsakarka. Idan suka kai baitin waƙar, sai su ƙarasa su dunguro kan Laraba da ke shekar kuka. Sai da mai gari ya gaji don kansa ya koma kujerarsa. Cike da son nuna birgewa ya ce duk wanda ya sake aikata makamancin abin da Laraba ta yi, hukuncin da za mu yi masa kenan. Ina Inno take? Cike da jin haushi a dakile Inno ta ce gani. Za ki biya Huwaila da Sa'adatu kuɗin ɓarnar da Laraba ta yi musu. Inno ta yi tsagal ta ce ai kuwa ba za ta saɓu ba. Ya za a yi a daki yarinya sannan kuma na biya? Mai gari zai yi magana suka ga Laraba ta miƙe zumbur, kamar wacce aka yi wa allurar doki. Dan irin zaburar da ta yi ba ƙaramin tsoro ta bashi ba. Ba shi kaɗai ba, hatta ragowar mutanen wurin sai da suka ja da baya. Idanunta sun yi jazir saboda kuka. Ta dube su ɗaya bayan ɗaya, abinka da mai manyan idanu sai suka sake fitowa. Ta fara taka a hankali wurin saitin fuskokinsu. Ta ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya, kamar wadda take haddace kamanninsu da sunayensu. Da ta je kan mai gari sai da ta matsa dab da shi, ta gwalalo masa ido waje, har sai da ya ja da baya, sannan ta ci gaba da kallon mutanen gefensa. Tana zuwa ƙarshe,
sai kawai suka ga ta ɗiba a guje ta fice daga cikin filin ta nausa daji. A hankali a tashi Inno ta rufa mata baya tana faɗin, Laraba, ke Laraba ina za ki je? Don ba a je ko ina ba, Laraba ta yi wa Inno nisa. Ganin Inno za ta tafi ya sa mai gari ya ce, Inno, wai ni za ku yi wa drama? Ke da Laraba waye ba ku ikon tashi daga wurin nan? Wallahi ba dan ina duba darajar marigayi ba fa babba ba. Da ke da jikan nan taki da tuni na kore ku daga garin nan. Mai gari yana rufe baki, suka hango Laraba ta tunkaro wurinsa a guje, hannuwanta ɗauke da wasu tafka reshen bishiya. Ba ta yi wata ba kuwa ta shiga tafka musu kan mai uwa da wabi a haukace, tana wani irin ƙaraji. Lokaci ɗaya wurin ya hautsi ne. Mai gari saboda tashin hankali da rarrafe ya dinga tafiya. Dan da farko da ya sa gudu, sai da ya allandun guda sau 3, babbar rigarsa tana harɗe shi. Kamar wata fusatacciyar zakanya, haka Laraba ta ci gaba da yin kan mutane tana tafka musu itacen da yake hannunta. Banda wani irin gurnani babu abin da take yi. Inno da ke raba a can gefe jikinta ya shiga karkarwa saboda tsoro da tashin hankali. Dan tun da take da Laraba, ba ta taɓa ganin ta yi irin haka ba. Sanƙira ta hango makale a gefen bishiya, ta yi wani irin zullo haɗi da ƙaraji ta tunkari wurinsa. Kamar sabon marayan da ba shi da mafita, haka Sanƙira ya saki wani marayan kuka zai fita da gudu. Laraba ta tuno yadda Sanƙira ya dinga zuge ganyen bishiyar na yana wurga mata harara, sai kawai ta ɗaga hannu ta tafka masa itacen a baya. Sanƙira ya gantsare cikin azaba yana kurma ihun, wayyo mai gari, bayana, wash, wallahi wannan ba dukan bil'adama ba ne. Mai gari da babbar riga ta sarkafe shi yana rarrafe yana dungurawa, ya ce wallahi na aje sarautar nan, na damƙa maka, yanzu kai ne mai garin. Laraba ta saki murmushin ƙeta, ta riƙo babbar rigar Sanƙira ta baya, suna gudu tana tafka masa ice a baya. Ganin Laraba tana nema ta kai shi ƙasa, ya sa Sanƙira ya wani irin ƙaraji, ya yaga gaban rigarsa gida biyu, da yake dama rigar ta kwana biyu, nan take sai ta rabe. Sanƙira ya zuba a guje, ya bar Laraba da babbar riga a hannu. Filin wurin ya sake kacamewa da ƙurar ƙasar da take tashi. Mai gari ya hango Laraba tana tunkaro shi. Cikin tashin hankali ya zuba kabbara kamar wanda yake filin jihadi. A wannan karan Allah ya bashi sa'a, dan da ya samu ya miƙe bai sake faɗuwa ba. Gudun kada babbar rigarsa ta sake bashi matsala, ya sa ya tuɓe ta ya wurga, ya ta ƙarƙare ya fita da gudu. Takalmansa da hularsa sai tsalle suke suna tashi sama. Laraba ta so ta ƙyale shi, amma da ta tuna irin marin da ya zazzabga mata, sai ita ma ta rufa masa baya da gudu. A lokacin da mai gari ya ƙarasa gida, Salama matarsa ta rako ina mahaifiyarta da ta zo duba ta sakamakon rashin lafiyar da ta yi. Suna nan a soro ya shiga a guje. Cikin tashin hankali inna ta fara ihu tana kicini ya ƙwace kanta. Dan mai gari janta yake yi da gudu, ga kanta ya ci kwaikwaye mata a cikin hijabi. Ragowar mutanen gidan suna jin ihu daga waje. Da suka ga a yadda mai gidansu ya shiga, yara da manya sai kowa ya nemi maɓoya. Laraba ce ta yi tsaye tana wani gurnani. Ta ga tsakar gidan kowa ya fashe, sai wani ɗan ƙaramin yaro da bai fi shekara 2 da rabi ba zaune a kanfo. Yaron kallon da Laraba ta yi masa tana gwalo ido, ga zungureren itacen da ya gani, ya sa yaron ya miƙe a zabure yana ihu, ya shige ɗakin mahaifiyarsa. Dan da mai gari ya fusgi hijabin inna, ba shi ya tsaya a ko'ina ba sai a uwar ɗakin Salame, a can ƙarƙashin gadon ƙarfanta. Ya shiga sauke numfashi da kira yana muzurai. Ya kai hannunsa wurin wandonsa, ya ji shi sharkaf. Jiki na karkarwa ya zira kansa a cikin hijabin inna ya ce, Salame, ina jin fa gudawa ne. Wallahi har yanzu ji nake abu yana tsiyaya a jikina, kamar an kunna famfo. Inna da kunya, haushi da baƙin cikin mai gari suka cika ta. Murya a dakushe ta ce, ai kana da hannu ko? Sai kai ƙoƙari ka kashe famfa. A razana mai gari ya ɗago, sai lokacin idansa ya sauka akan fuskar surukarsa. Ya fito daga ƙarƙashin gadon a guje, yana zuro kai ya ga Laraba ta ƙwalla wata irin ƙara ta yanke jiki ta faɗi. Daga mai gari har ragowar mutanen garin da suke leƙowa, tsaye suka yi suna kallonta. A aka rasa wanda zai tunkare ta balantana yunƙurin tashinta. Laraba ta ɗan jima a haka, sai kuma ta fara buɗe idanunta a hankali tana salati. Ta kuma tashi zaune tana kalle-kalle kamar mai neman wani abu. Can kuma ta ce, kai, wa ya kawo ni nan? Gaba ɗaya suka yi shiru. Ta tunkari wurin mai gari a ɗan razana tana tambayar, mai gari me nake yi a nan? Baki na rawa mai gari ya ce, ni ma tambayar da nake son na miki kenan. Amma yanzu ki fara zuwa gida tukunna. Laraba ta saki murmushi a fakaice, ganin yadda dai ya burkice. Sannan ta fito ta nufi hanyar gida. Kamar sun ga sabuwar halitta, haka mutane suka dinga bin Laraba da kallo. Ita kuwa ta maze, tana tafa tana hura hanci tana buɗe kafaɗa, har ta je gida.
Farawa da iyawa. Ba na faɗa muku ba? So mun taɓa kenan. Wannan shine labarin gidan likitoci wanda ya haɗa mutane mabambanta masu mabambantan halaye. Da fatan za ku kasance tare da ni domin mu motsa muƙamuƙin wajen shan dariya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.